wannan gamammiyar addu'a da annabi alaihi salatu wasalam yake yin ta da safe da yamma, in ka rike ta ba makiyin da zai iya karya ka, ba makiyin da zai iya karya kan kana wannan addu'a ɗaya da safe ɗaya da yamma. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma afazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti. Kaji wata addu'a. Allah nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allah ina son afwa da lafiya da kariya da tsari a duniya da lahira. Nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allah ina neman lafiya da tsarinka a duniya ta da lahira ta da iyalaina da dukiyata. Allahumma stur aurati. Allah ka toshe wa duk wata kafa da wani zai zo kaina, wata al'aurarka da mutum zai samu ya shigo ta nan, Allah ya toshe wa kowa ido, ya makantar da duk makiyanka ba za su ga ta inda za su shigo ba. Makiyanka suna mitin su rusa ka, sai a tashi mitin din ba a yi nasara ba. Shine Allahumma stur aurati wa amin rawati. Ka amintar da tsoro na idan bana tsoro. Allahumma fazni, Allah ka bani kariya min bayne dai ta gabana, duk gabanka daga nan har tashin alkiyama gabanka ne. Wa min khalfi, ta baya, duk makin da zai zo ta baya, to tunda baka ganin baya, to ka ba Allah gadin bayan, ka ba Allah gadin gaban. Kaga jiha nawa kenan? Jiha biyu. Wa an yamini wa an shimali, Allah ka ban kariya ta dama, ka ban kariya ta hagu. Saura jiha nawa ta rage? Sai ka ce wa min fauki, ta sama ma ka ban kariya. Wa uzu bi azamatika an ughtala min tahti. Kuma ina neman tsarinka da girmanka, dan girmanka Allah, kakka bari wani ya zo min ta karkashin kafa. To waɗannan abubuwan guda, in Allah ya karɓi wannan addu'a malam, sai ka ce Allahumma faɗi da samawatul ard, rabba kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaitani wa sharakihi ko wa shirkihi wa ana aqtarifa ala nafsi su'an aw ajrahu ila muslim. Wannan yana cin azkarus sabahi wal masa'i da ake kafa ɗaya da safa ɗaya da yamma. Sai kawai ka shiga cikin hibzullah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce duk sanda zai fita wa'azi ko zai fita gwagwarmaya sai ya karanta wannan addu'a, sai ya ji shi kamar ya sa wani bulletproof, ya sa wani menene ya yi shiri da addu'o'i daga Allah.